zai ilahana banda kamar ka annabina ban zai ilahana banda kamar ka annabina ban zai ilahana banda kamar ka annabina ya rabbi kaliki jalla gwanin da ba ka barci kayo gani da ji sannan kai gaba mu yanci sai shukura gare ka kayan saran abinci shine yabon ma'aiki ya zangaran abinci mun gode rabbana wanda ya kada himacici shine muhammadu wanda na baiwa doka raina ban zai ilahana banda kamar ka annabi Ya Rabbi na yi roko haskanka karfafa ni kare ni dukkan sharrin mai sanya hallaka ni sanyi yabon ma'aiki haske na dukkan karni karan dubu na haske zan kara yin bayani Allahu taimakanni dan kar da in yi rauni a yabon da duk nake yi dan ta ha annabi Ban zai ilahana banda kamar ka annabina Allah ka yo salatai ka dada ka karaninka dan da haja mahadi manzon mu annabinka sanyo sahabu har ma shurafa una kasaka sa auliya har ma ashiya khina kasaka sa malamai na kirki masu son ayo biyarka badan su ba a duniya waza ya gane dina ban zai ilahana banda kamar ka annabina sai sallama habibi manzan ilahu rabba sai sallama masoyi kai ne fa mun kaza ba amsa ka bayyana mini lalle ka fakar ba asika ka dauka kani aikin bazan bari ba nazo ziyara ko yau in ka bani zani karba Allahu shi ga baiwa kai ko kana rabawa ban zai ilahana banda kamar ka annabina mai kyau da kyau na zance a cikin ka bani kwana ka hasika ke muka mai kalbi ka ba ta kwana ka take duk mukamai ai dole za a nuna mai kyan hali da haiba manzon mu dan amina mai kyautuka na karshe wallahi na yi murna dole ne na tsara bege in yi wa annabina ban zai ilahana banda kamar ka annabina na gaida mai Khadija mai Aisha maraba na gaida mai Safiya mai Ramlatun mubabba mai Fatuma batula wallahi kai na zaba manzan da kai ka haske duka al'umma na gaba ka baiwa duk na baya su ma sun yi maraba ya abudu dan ibadu kai ne na sa a raina ban zai ilahana banda kamar ka annabina ya shugaban halitta ya mai cika da baiwa dukkan mala'iku kaf kai ne suke yabawa duka anbiya usuma kai ne suke yabawa har mursalina suma kai ne suke yabawa duk surorin qur'ani kai ne suke yabawa Allahu ya yaba maka manzon mu annabina ban zai ilahana banda kamar ka annabina ka kariya kafirai duk saura sun ja da baya ka mai da wasu bayi saura ko sun ji kunya su ma su yi nifaka ka bayyane aziya ka bayyano aikin su karshe fa sun ji kunya ka haskake na kirki dan ba su ja da baya ya da haya habibi kai ne sirrin kalbina ban zai ilahana banda kamar ka annabina farko da kafirai sun kajiyo batun manzona sun yarda za su bi shi a gare shi za su kauna tun yahudu har nasara
ta jira suke da murna sai zo cikin kabila ta yahudu sun kanuna furucin nasara su ma zancen ga sun kanuna a jiki na larabawa nan jalla yayi manzo na manzan ilaha na banda kamar ka annabi na urrat da sun ka gane ya fito ga larabawa kinai suke tai ba sauki bale ragewa sun kulla sharruka dan mai haska dukka baiwa har ma kirci sun tsaro su abu lahab da sarwa sai rabbana ya kare sharrin da sun kaiwa manzan mu alkarimu shine uba ganana banda kamar ka annabi na sai kununa suka ce fa ya aminu mun san ka ba kafarna yace ku yo fa shaidu Allahu yayi aike na tabba Abu Lahab yayi furuci ga annabi na manzan ilaha na banda kamar ka annabi na ya yan uwa ku gane kalmar tana da yauni na so na bayyane zancen ne yara zanani gaba za ku gane zancen Allahu zai bayani nan an ka sauke sura daga Rabbi Alhanani tabbati yada ta sabko ita ce ta yo bayani tawan kada manzo ta kariya doka arna manzan ilaha na banda kamar ka annabi na kai dai Abu Lahab hannuna ka yayi asara karshe Abu Lahab ai dukkanka kai asara har ma mai dakin ka karshe ta shige asara wannan dake da sarka a wuyanta ga bushara dan za a babbake su a wuta shi ne bushara domin tabin ma aiki ga hushi Allah ya nuna manzan ilaha na banda kamar ka annabi na dan Allah ku kiyaye ga rasulu ba a wasa asi dan wa'ilu ayya gane dukuransa musailama al-kazzab ya gane ba a wasa kina ai manzo shine yazo ya rusa ya ka kirai ilahu har na nesa sun ka amsa ya gyara dusuka tan mabiyansa annabi na manzan ilaha na banda kamar ka annabi na mai hankuri ba aiki sun ce fa ai bokani sai rabbana ya aiko aya domin a gane sai sun ka sake zance hauka garai a gane manzan dake gabanku baboka bane ku gane kuma bai da wata hauka zancen Allah a gane aikai ilahu ne shi dukkanki za ya kuna manzan ilaha na banda kamar ka annabi na muzguna wa manzan dukan al'umma sun ce wai sha'iri ne domin su kara girma sai rabbana ya ce musu manzan dukan al'umma ba sha'iri bane shi shike jeton al'umma aikai ilahu na shike bada doka girma shine manzo na karshe mai kinsa za ya kuna manzan ilaha na banda kamar ka annabi na sannun ka hamidi ma
Hamudu abin fadina mai Kausara da Zamzam mai Makka har Madina mai dulu dulu da ya afur mai son ka baya kuna manzan da ka dayanta gur rabbi alhanana ka aiki duk sahabbai sun zo suna ta murna ka aika ulama udu min su bada sunna dukkan ibadu su ma a gare ka za su murna baikin ka abu dahiyu wallahi za ya kuna ya da hazamzami zunubi yana ta girma dan suturar jikinka haskan ɗeben nadama dan taguwar gidanka yaye ka bani girma domin kofar gidanka yarce uban al'umma ya rahimin halitta ziyartanka min wafati haskani kan aɗebe raina uba gafati sa ta sukuna na jin kai kamin yau wafati badan ni ba habibi domin uwar mu fati askani har kabari ya da annabina arbani da azaba kare ni har da kuna har ma a can kiyama sanya mu muita murna nabi ka annabina kai ne nasa a raina kai ne batun kalbina kai ne farin ciki kai ne farkon zancena kai ne karshen zancena na baka dokaraina na baka har da yana mahaifa da arzikina na zo da kokunana kare mu dukkan sharrin mai son ya zo da farna manzan ilahana banda kamar ka annabina dan zan tsaya habibi a cikin ka ba ni nisa ni Sa'ad na Musa a cikin ka ba ni wasa kallon muranka annabi kullum ina ta nisa na gode da hamahi karan na kara kwasa sai sallama habibi a gurin ka ba ni nisa manzan ilahana banda kamar ka annabina manzan ilahana banda kamar ka annabina manzan ilahana